Assalamu alaikum. Ga wani testnet nan da nake so mu gwada sa'an mu akai. Yadda mutum zai yi shine da farko in ka buɗe wallet naka koma akan wani network yake, kana buƙatar ka dawo da shi zuwa Arbitrum Gold. To yadda za a yi ka dawo da shi shine, ta hanyar Chainlink. Mun taɓa bayani a channel ɗin nan yadda misali in ma kana cikin Telegram group ɗin mu to already ma mun yi maganar nan. Ga link ɗin nan yadda za ka dawo da shi. Ga yi nan Chainlink da organization. Zan sa link ɗin a description na Telegram ɗin idan ka zo. Bayan ka copy wannan sai ka zo browser ka kai pasting nashi. Haka sai ka yi connecting na wallet ɗinka. Shi kowane network ne ma za ka yi adding nashi. Yawwa ya buɗe. To anan mutum zai connecting na wallet nashi. Anan sai ya danna include testnet. Daga nan sai yawwa ga Arbitrum Gold ɗin ma nan. Sai ka yi searching nashi anan wajen search ɗin nan. Inda aka sa search it wanene ɗin nan sai ka rubuta Arbitrum Gold. Sai ka adding nashi. Ni already na yi adding nashi. So ban buƙatar in ƙara yi. Daga nan sai mutum ya zo ya samu faucet token. Yawwa ga shi nan shi ma kana clicking haka. In kana da account da su to in baka da su in baka da account sai ka buɗe. Sai bayan ka buɗe account ɗin sai ka yi pasting na wallet address naka nan sai ka danna send me it. Za su tura ma 0.2. Sai ka yi bridging kaman 0.1 haka. Bayan nan sai mataki na gaba shine menene? Yawwa mataki na gaba sai mutum ya zo nan Arbitrum ga wannan ga link ɗin nan shi ma Telegram group. Mutum zai copy link ɗin yadda zai bridging na Gold ɗin. Zai zo ya yi pasting nashi anan a browser shi. Inda computer yake amfani to baka buƙatar duk wannan wahalhalu. Wannan na Chainlink ne. Mausa. Wow. Bayan ka yi connecting na wallet naka, so ga balance yana nan 0.5. Sai in yi bridging kaman 0.1 haka zuwa from Gold to Arbitrum Gold yes. Ka sani wannan mutumin na gaba ɗaya ba ƙaunar shi. Bayan ka yi bridging sai a je kan link na uku. Yawwa ga shi nan. An ce fa Moses wannan zaɓen da aka tuna aka fara demokradiyya aka ce shi ne zama the most fair and fair election da aka taɓa yi a Najeriya. Wow. Wannan sai connect wallet. Saboda in ka duba policy ɗin da Buhari duka ya ɗauko za ka ga cewa lallai isa against APC ne.
amma mene kuma yana so ya tafi ba rekod ka bari ma wannan tukun naka kaya tafi yanzu ba mu san ma me zai zo yawa idan ka dawo da shi kan market sai ka danna okay karon fari ma sai ka zo nan sai ka da desktop mode daga nan sai mutum ya zo nan wajen get 10,000 USDC nan sai mutum ya haka ya claim nashi bayan ka yi claiming sai ka zo kan market long sai ka danna kaman daga nan kaman 10,000 ko 20,000 sai ka sai nan stop loss nan kuma taking profit haka sai ka danna approve kenan ya approve kaga successfully sai mu zo kan mu yi switching zuwa nan sai mu yi switching zuwa its plus USD shi ma za mu yi haka same process ne daga nan sai mutum ya zo kan shorts shi ma short din duk the same process ne duka yawa daga nan idan mutum ya gama sai ya zo nan idan ya taɓa haka sai mutum ya zo kan volt sai ka yi deposit sai ka sa wani amount misali sai mu sa 194 sai ka danna deposit sai ka danna approve sai ka ƙara danna deposit approve shikenan daga nan sai withdraw sai mutum ya cire wani abu daga cikin misali bari mu cire kamar kwaya tara haka shikenan mun gama shine that's all daga nan akwai create 3 tax wanda za ka iya in ka ga dama za ka iya in kana da daman yi dai za ka yi shi shine nan a create 3 nan
yawa wannan shine creatory tax. Ga wanda bai san shi ba kawai za ka zo ne ka seta account ɗinka. Za ka zo ka yi connecting na Discord, wallet, Twitter, email in ka ga dama. Daga nan sai ka yi saving shikenan. Sai ka ci gaba da tax ɗin. Ka ga dai taxes ɗin. Ka ga daga nan join space, normal Discord, waye duk wayannan za ka yi. Misali za ka yi haka. Like, retweet, sai ka yi reply. Idan ka yi sai ka zo ka danna claim. Shikenan za ka samu wannan experience. Haka mutum zai yi har ya gama wayannan tax ɗin gaba ɗayansu. That's all. Thank you. Zan sa link na Telegram ɗin a video description.